Waye gwaninka ɗan uwa? Injiniya ne ko barista sai ka nuna shi. Ni ina da gwanina. Wane ne gwaninku? Masu kallon wane ne gwaninka? Wane ne gwaninki? Wane ne gwaninki? Wane ne gwanina? Yana ɗaya daga cikin gwanaye na. Wataƙila ma idan ka saurare shi ya zama gwaninku. Wane ne gwaninka? Wane ne gwaninki? Sai ga shi mun gama aiki. Kana iya mata sana'ar da za ta tallafa ma. Waye gwaninku? Shi gwani shi ne mutum da a turanci ake cewa role model. Gwaninka Shin, wane ne gwaninka?